Shiri kai, shiri tashi, na tura tambaya. Tunda a baka 100,000 da a baka na APC wa kai da su. Kana da hujja? Ina da hujja. Ya hujja. Saboda yanzu ga za a baka 100,000 na APC. Nan da nan ka ce ka kashe su kai tsaye, amma PDP in 100,000 an ka baka wallahi sai a ga ka sai abubuwa da yawa, amma yanzu ba 100,000 na APC nan da nan abu shekaran jama'a na sai da goshi na wallahi 30,000 abu guda ni sai sun haƙari abu guda Wanga magana sai mutar da ana bugu kai. Ana bugu kai. Tasashi ya haɗa ma gaskiya. Ana bugu gaddama ta muka. Wace gaddama kuma? Ce mai ni da a bashi 100,000 na PDP da a bashi 100,000 na APC wahe da su. Na mina na? 100,000 na PDP da 100,000 na APC wa kai da su. Ai bari in ga maka da wanda a bani 50,000 na PDP da a bani 150,000 ma na APC. Don 150,000 na APC za a ba kuɗi da yawa, kai kuma za a kawo ma abin sayi mai tsada. Tsadar rayuwa ke. Bare ku. To amma su dukansu da PDP din da APC duka kwandafi arfi da su. Madalla mala ana ku. Saboda ita tsohon jam'iyya ta kuma mai cika alƙawari kuma talakawa ta yi mulki a Kaduna bata sauka ba duk sai ta cika alƙawalukan da sun ko yanzu ga sun dawo da martabar wannan jam'iyya mai dan makullin alheri suna nan suna kulle reshe na mazaɓu kowa da kowane state za a tsaye san mai gwamna da kuma 'yan majalisa da sauransu. Ya kamata kuma nan da muke nan birnin Kebbi an tsaye da wani mai gida na gogaggen ɗan siyasa masani mai suna Abubakar Shamaki a matsayin ɗan majalisa birnin Kebbi Kalgo-Gonza. Yana nan ya hito kuma zai nuna kuduri ne na tsayawa wannan takara. Allah Ubangiji ya cika mishi buri ne ya kawo mana PRP mai dan makulli ta alheri da dukkan Najeriya. Allah ya bata ikon ansat wannan kujera ta shugaban kasa. Kuma abinda nake so da talakawan Najeriya da kuma su 'yan Kalgo-Gonza birnin Kebbi su tsaya su dage su zaɓe na gida wanda ya san su sun ka san shi, ya san duk ciwon su, don ko da yaushe na nan tare da su. Ba wai lokaci na yake zuwa ya kwashi Abuja ya zamani ne ba, wai sai lokaci ya zo na 'yan siyasa. Kullum yana nan gari kuma ya san matsalolin su, don shi na ya tsaya takara don ya magance musu. Ubangiji Allah Ubangiji ya bashi ikon cin wannan zaɓe cikin sauƙi ba tare da abin da ba. Amma 100,000 din PDP sun yi 400,000 din APC don kasance. Insha Allah sai an ji wa kusa.